wallahi jama'a idan na ji wani ya zauna yana zagin Yusuf Sambo har sai in ce mai amma ajiya ku kuke gaba da mu akan Yusuf Sambo, ajiya kuke gaba da mu akan Yusuf Sambo, yanzu kai kake iya faɗin haka akan Yusuf Sambo? Ina Yola na ga wannan jama'a a falon wani babban malami muna zaune, wallahi tallahi ban taba sanin Abdulrazak ya haifa, ban taba jin labarin shi ba, a Yola na ji labarin shi. Suka kawo min kaset, ba na mantawa ko kaɗan. Zan baro Yola zan taho Abuja, ina fitowa bayan garin Yola na zaro kaset din na sa a mota, wallahi har daidai saitin inda na sa kaset din wallahi ina tunawa. Na ji kaset din nan har na ga masu wajen guda 6. Na gamsu da shi, na gamsu da wannan kai ya iya karatu, kai wannan malami ne, kai wannan salafi ne, wannan mai tsoron Allah. Na rantse da Allah su da suka bani kaset din shekara da ta kewayo sun samu matsala da malam Abdulrazak. Kuma me laifin Abdulrazak? Menene laifin Abdulrazak? A cikin wa'azi ya ce kai jama'a Atiku namu ne, sai dai Atiku ya goyi bayan arna. Laifin Abdulrazak ke. Wallahi bara sai gashi a wannan falon wanda ya bani kaset din yana cewa Abdulrazak dan kwaya ne, yana shan kwaya, Abdulrazak yana zina da 'yan matansu in ya zo tafsiri. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai ne tagumi haka, na ce oh bara anan ko kuke mini bayanin bawan Allah nan ban san shi ba, ku kuka nuna min mutumin kirki ne, har na gamsu na karɓi kasusuwan shi, har ni nake ganin na fi ku sanin nagartar shi ma tun da na ji shi da wasu abu. Amma yanzu shi ne saboda an ɗanyi wannan saɓani. Wannan yana daga cikin sharrin ƙungiya, wannan yana daga cikin sharrin. Shi yasa ba zai yiwu kana salafiyanci kana ƙungiya ba, ba zai yiwu, ko kayi ƙoƙari ba zai yiwu ba, sai dai ka bar ɗaya, sai dai ka bar kungiyancin kai salafiyancin ko kai ba zai yiwu ba, saboda salafiyanci is about justice, adalci ake so, yin tsaya ma gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ni kun ga da aƙida ta salafiyanci duk abin da aka faɗa akan Yusuf Sambo a wuri na ƙarya ne. Har yanzu yana nan mutumin kirki, har yanzu yana nan mai mutunci. Shi yasa lokacin da wancan ya fesa gubar shi a gabana, na ga wasu kamar kansu ya bugu, sai na ce kun san adalci ya tashi a tafi wurin Yusuf Sambo. Da tsakar dare muka buga mishi waya, karfe 6 muka bar garin nan, da aka je aka zauna awa 5 muka yi. Wallahi saboda adalci kun san me yace? Sai da yace ma a yi recording. Ni ne na ce a ka a yi recording. Ni kaina daga baya sai da na ga da an yi recording. Maganganu ne su karfafan maganganu, amma kun san abin mamaki, shi bai ci mutuncin mutum ko kwa ɗaya ba a zama. Duk waɗanda aka ambata wallahi yana murmushi, yana yabansu ne, yana faɗin alherinsu, kuma yana cewa ba komai, za a fahimci juna. Na rantse da Allah abin ya bani mamaki. Amma wallahi duk sharrin duniya sun ɗora a kan shi, tsubbu, bokanci, zina, luwaɗi, duka. Ta ce kai kungiyanci yana da haɗari. To wallahi jama'a, kun salafiyan alal jadda, haka suke cewa. Ka zama salafi, ka tsaya akan hanya ta gari, Allah ya sai ga ka zauna lafiya, ba ka kin kowa. Ko kun fahimta jama'a? Waɗancan da suka faɗi maganganun nan akan Abdulrazak, sai gashi mun haɗu a wurin wa'azin ƙasa, kuma sun sake ba Abdulrazak masauki, kuma sun ɗora shi akan mimbarin su yayi wa'azi da duk wacce maganganun da suka faɗi. To shi yasa irin mu kullum muka ce za mu gara ka'idar jarhu wa ta'dil akan mutane, sai mu ɗauki kowa mutumin banza ne. Jiya ka ce mana wani kaza ne, yau kuma ka zo ka karɓe shi hannu biyu, ka rungume shi a gaban shi kuma ka la hawla wala quwwata illa billah. Dan haka jama'a, wannan ainihin tafarkin namu ya lazimta mana lallai a kaucewa mazhabanci da kungiyanci da ɗariƙanci allazi saitara ala ƙuƙuli kafirin minan nas, wanda ya mamaye kwakwalen mafi yawancin mutane. Mafi yawancin mutane yau 'yan mazhaba ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ɗariƙa ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ƙungiya ne. Da wahala ka samu a duniya malami
malami kwaya ɗaya wanda zai kubuta daga waɗannan abubuwan a duniya sai ka gan shi da ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko mazhabanci ya mamaye. Galibin musulmi ko na duniya yau kusan za ka ga sun fada ɗayan waɗannan ne. Ko kun fahimta jama'a? Me ya faru? Aikin hajji za a tafi, mutum zai shiga makka saboda shi yana bin mazhaba kaza, mazhaba kuma ta ce an taba mace alwala ta kare, tun a jidda sai ce ya aje mazhabar ya dauki waccan, amma kuma yana gaba da mai waccan ne. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwa. Kun ga wannan mazhabancin da kungiyancin nan da dariƙancin nan da ta'assubancin nan ko sai ya nesantar da musulmi daga tatacciyar yan uwantaka al-islamiyya annaqiyya, ingantaccen zumunci sai zama babu, dangantaka da ƙaunar juna babu, saboda kawai kana son wanda ke ƙungiyar ku ne, wanda duk baya ciki kana kin shi. To wannan aikin da muke na raya tunanin musulmi su faɗaka, ka gane musulmi dan uwanka ne, bi ghaddin nazar an madhhabihi an kaza an kaza an bi ghaddin nazar an ikhtilafat allati waqi'a bainakum. Bambanci da saban da kauda kai dan uwanka ne. Muna wayewa da musulmi kai akan wannan ne tanfizan li amrillahi jalla wa ala, saboda zartar da magana Allah mai buwa da daukaka da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya Allah gaba daya kar ku sassaba. Shikenan mecece igiya Allah? Alqur'ani da sunna, manzon Allah, addinin musulunci, salafus salih, duk an fassara igiya Allah da haka. Wa qawli sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan cikin hadisi manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah yan uwan juna, al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne.